Arewa wanted. Yanzu ne za a yi shi ai da gaske ne, kun san ba lokaci da gaske ne, ai da gaske ne, ba lokaci da gaske ne. Haka yi ne, ai ka zo da kama ga wallahi tare ne ake bi na wanda ne mun yi mazaran suke bi na da su waye suna ina ne wallahi ko da nuna iyaka ga diga dan magaji kan magaji magalgala ana na ta uba na ta ba ne bane gado ne a taji ne a ci suma Arewa wanted.